gaskiyar zance, kin mun abin da ba duk ya ba. Da farko dai kiran da na gani a wayana ya fusata ni, na ji abin a ƙarshen raina. Wai ashe ma ni Rukayya ce take ta kirana, za ta ban aikin waƙar biki na je can Gombe. Sanda na ga kiran akwai yawa na ɗauki wayata, na kira lambar da na ji wanda zai amsa ta. To a lotan dai Rukayya ce ta ɗauki wayata, sai ta ce ni ce Rukayya ta birnin Gombe. Sai ta ce Mansur ina so ka zo nan Gombe, sai na ce yaushe ina so ka zo ko gobe. Za ka min waka ina so ka zo har Gombe, da mun saba satin muke da rukin Gombe. Washe gari ina can ina waƙata, a gida na dina da na fito sai na ga kiranta. Ya wuce 20 sai na tsaya na lissafata, awa 8 shi nai daga Kano zuwa can Gombe. Da saukata ka sai ta sake kirana, har take ce min ko dai ba za ka zo ba nufina. Sai na ce na zo ki turo ayo ɗauka na, aka kai ni gidan Rukayya ta birnin Gombe. Ta yi min tarba tun kafin na hau waƙata, ni Rukayya dai a lotan na fara ganinta. Sannadin catin a IG na san sunanta, ta yi min DM ita da kanta rukin Gombe. Sanadin waka yau gani nan a birnin Gombe, na ga zallar so da ƙauna a gunyan Gombe. Har na samu wata ita ta bani kyautar zobe, kuma azurfofi ina godiya 'yan Gombe. Har ta ban mota da kuɗi kamar ganyaye, sai gani na nayi kama da yaro ɗan yaye. Take na farka a barci ina ta hawaye, sanda na farka na ɗauka ina can